da zuwa ga dukkan kallon wannan bidiyo ne sai falmata kuma a yau zan baku labarin yadda na fara saka kuɗi da kuma irin abubuwan da na koya a cikin wannan tafiya. Wannan bidiyo zai taimaka muku ku fahimci yadda za ku iya farawa a duniyar tafiyar da kuɗin, don haka ku zauna ku ji yadda komai ya faru. Da farko bani da cikakken fahimta game da yadda ake tafiyar da kuɗi kamar yadda na fara, ban san inda zan fara ba, amma da lokaci na fahimci cewa akwai buƙatar na san inda kuɗi na ke tafiya. Na fara rubuta dukkanin kuɗin da nake samu da kuma nake kashewa. Wannan mataki ya taimaka mini wajen fahimtar yadda zan yi amfani da kuɗi na cikin hikima. Na fahimci cewa abubuwan da nake kashe kuɗi a kai ba su da muhimmanci sosai, hakan ya sa na fara tanadin kuɗina domin abin da suka a kuɗi na akan abubuwan da suka fi muhimmanci a rayuwata. Wani abu mai matuƙar amfani da ni shine karanta littattafai akan yadda ake tafiyar da kuɗi, na kuma kalli bidiyo a YouTube da suka shafi yadda ake tsara kuɗi, yadda ake zuba jari da kuma yadda ake ajiyar kuɗi. Wannan ya taimaka min wajen samun ilimi da fahimtar yadda duniya ta kuɗi ke tafiya. Na koya daga ƙwararru kamar su Clever Girl Finance, Susan Wantuku, The Good Joseph, Finance with Jennifer da dai sauransu da dai sauran wasu manya-manyan masana akan harkar kuɗi. Bayan samun ilimi mai kyau, na fara sanya ajiya da nufin samun wasu babbar nasara a cikin wannan tafiya. Na gane cewa ko da kuwa kuɗi kaɗan ne a hannunka, za ka iya tanada su a hankali ka samu babban abu a gaba. Hakan ya fara sauyawa daga yadda nake ganin kuɗi na, kuma na gane cewa ajiye kuɗi ba abu ne mai wahala ba idan ka sami shiri da ya dace. Na fara da kankantar ajiya, sannan na ci gaba da kara yawan ajiyar a hankali. A takaice, farawa da tafiyar da kuɗi ba abu ne mai wahala ba idan dai kana da ilimi da kuma shiri. Abin da ya fi muhimmanci shine farawa tare da doka, that means self discipline kenan. Ina fatan wannan bidiyo zai taimaka muku wajen fahimtar yadda za ku iya farawa da kanku. Kada ku manta ku danna alamar subscribe da kuma like idan kuna son wannan bidiyo. Hakanan ku share domin wasu su amfana. To, uwata, shin kema kina da naki labarin da zaki bada? Ina so in ji a comment section yadda ke kika yi tafiyar da kuɗin ki, ko kuma kike tafiyar da kuɗin ki especially a yanayin da yanzu, halin da yanzu muke ciki a zamanin tunaniya. To, sai mu haɗa bidiyo na gaba. Ina comment section ina jiran amsoshin ku. Easy to pretend, but everything will ask for an end.